Oga kai ga fa yaron nan fa kanan fa bola nan. Kuma yi aiki kawai. Kuma yi aiki kawai. Yau ga aje ganin sallan nan ko wani da wallahi ga wasu suka saka ranka Abdul wallahi me kace Wannan na gama kan ba bai gama ba. ko da su mana wannan mun gama da shi kawai shi kenan Wai wa'annan gayen. Wallahi ga ne wai. Yo ai ni ma ban san yanda aka yi suka samu. Wallahi mutanen da za mu kashe sai sun yi Wallahi mun da fasa. area su kowa wallahi wallahi ba gudu ba ja da baya ba ma ina da kuwa kai za mu koma Ya hakuri barde, ya hakuri barde. Akwai ɗaukar fansa. Akwai ɗaukar fansa sai mun ɗauki fansa.